أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين مولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. To amma ba yan uwa kamar yadda aka saba yau ma gashi mun zo muku da wani sabon haɗi tun daga na ɗaya zamu kawo muku har na biyar, ma'ana zamu kawo muku kala tun daga kala ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar. Mutum zai zaɓi wanda yake so ya yi kuma bi iznillahi ta'ala za a dace. Ma'ana wannan haɗi shine haɗi na ƙarin girman gaban ɗa namiji, tsayi da kuma kauri duka da ƙwari gabaki ɗaya. To a wannan haɗi shine part 1, ma'ana shine na farko wannan haɗin da kuke gani. Sai a duba a abin ga idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribing, ku latsa alamar ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa akan wannan aiki. To mu shiga cikin wannan aiki gadan-gadan mu gani da menene ake haɗawa na wanda yake ƙara girman gaban ɗa namiji da tsawo da zazzagowa duka gabaki ɗaya. To na farko dai kamar yadda kuke gani a cikin wannan haɗi namu mai girma kuma mai yi, muna samun ko kuma ana neman kuzbara ne. Wannan da kuke gani kuzbara ana ce mata kuzbara. Da an je wajen masu kayan yaji ana samun ta insha Allah. Da an samu kuzbara sai a ajiye mana ita gefe guda, sai kuma a samu wannan abin da kuke gani shine ake ce mai 'ya'yan fijil. 'Ya'yan fijil. 'Ya'yan fijil ake ce mai a wajen Islamic chemist ko masu kayan yaji. Bi iznillahi ta'ala ana samun shi sosan gaske da yawa kuma ana samun shi. To da aka samu wannan 'ya'yan fijil sai a ajiye mana shi gefe guda, sai a sama mana makarot. Wannan shine ake cewa makarot. Makarot yana gyara gaba sosai fa, yana ƙara jijiyoyin gaban ɗa namiji, yana zazzago daga gaban ɗa namiji. Shi kanshi kuma ana sai da ma tablets ɗin shi a cikin chemist duka ana yin amfani da shi sosan gaske. To da aka samu wannan makarot ɗin shikenan sai ya kasance an sama mana man zaitun. Man zaitun muke buƙata, ba dole sai wannan ba, dai wannan za ku ga yana da haɗi da wasu mayamayan, amma inda so samu ne a samu original man zaitun. Idan aka same shi to shikenan sai a je gefe guda. A yadda za a yi kuma, to waɗannan abubuwan ana ɗauko turmi ne ko kuma a samu grinder idan da akwai. Shikenan sai a zuba su ciki, sai ya kasance an haɗa su duka gabaki ɗaya guri guda, da wannan 'ya'yan fijil ɗin da kuzbara da kuma makarot, tun da daman guda uku ne muka nuna a wannan part 1 ɗin. Akwai part 2, 3 zuwa har 45 daga gabaki ɗaya kuka bibiya za ku gansu. Mu dai abin da muke buƙata daga gare ku, muna buƙatar ku yi mana subscribing kuma ku latsa mana alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka saka zai shigo muku insha Allah. To idan aka zuba su gabaki ɗaya ko sai a daka su kamar yadda kuke gani. To an yi grinding ɗin su nan da nan. Aka yi grinding ɗin su kamar yadda kuke gani, kun ga yadda suke bayarwa. Yauwa idan suka bayar sai ma'ana aka daka su sosai ko kuma aka niƙa su, sai a tankaɗe su idan sun yi tsaki. Idan kuma ba su yi tsaki ba, in grinder mai kyau ce mai ƙwari, to shikenan sai a niƙa su. Amma inda so samu ne shi ma karot ɗin, saboda yana da tauri, a ɗan buga shi a turmi ko da grinder ɗin, sannan zine za ta ji daɗin niƙa shi. To yadda ake yin amfani da shi shine kullum ta Allah ana ɗiban cokali ɗaya ne na wannan haɗi namu. Idan aka ɗauki wannan cokali ɗaya sai a samu ƙwai 2, sai a riƙa soyawa kullum ta Allah ana ci har tsawon kwana 14. Bi iznillahi ta'ala za a ga canji da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan haka ake yi a wannan part 1 kenan. To kuma akwai part 2 da 3 kamar da na gaya muku. Za ku iya bibiya ku ga wanne ne ya fi cancanta da ku ɗauka ku yi, mai wanda ya fi muku sauƙi insha Allah. Kar ku mance da yi mana subscribing da kuma latsa alamar ƙararrawa. Mu haɗu a part 2. Ni Adarkana ina godiya. Sannan kuma masu neman kayanmu, ga lambar WhatsApp ɗinmu nan a ƙasa. Daga ƙarfe 10 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare muke rufe waya insha Allah, sai dai a yi magana a WhatsApp. Muna godiya.